A duniya, fim ɗin a duniya kashi na 54. A nan ake yin ta TV duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. A duniya, fim ɗin a duniya kashi na 54. Kowa ya san badakalar da aka sha a cikin fim ɗin a duniya kashi na 53. Inda aka zo aka kai ruwa rana, aka yi hargitsi, aka yi mari, inda aka ɗauke wa matar malam waya. Daga bisani an ɗauke wayar da ya aka gama cajan ba a ga wayar ba, sai dai yaron malam ma da ya nuna malam fita ya ƙaru sosai saboda rashin ganin wayan nan. Amma ko kun san menene? Irufa ta jawo bau. Yaron malam ya yi abin da ya yi shuka a idon makwarwa. Yaron da ya ga dala a hannunsa ya zo ya tambaye shi ina ya samo ba ɗaya bace ba, amma shi dai ya mai bayani, shi ma wanda ake raina hankali ya raina mai hankali. Yaron malam ya fi kowa raina mutane hankali, yana nuna shi fitacce ne, amma a lokacin wannan almajirin ya nuna mai ya fi shi fita. Ko kun san ta da zan ce ya nuna mai ya fi shi fita? Shi bayan ya fita sai da ya fice ya karkaɗe kayan jikinsa a fice. Yaron malam da ya yi wa gayan nan alƙawarin cewa in dai bai faɗa ba zai sa a cire shi da kamari. In ko ya ji maganan nan ta fita to wallahi tallahi sai mai bugun walƙiya, bugun yan kalli. Amma kuma kowa yana ji ya san raina hankali ne, mai raina hankali aka raina hankali. Kowa ya san yaron malam yace yake raina malam wayo, yake raina mai hankali. An tattara kuɗaɗe da dama an ba malam, ashe wayar malam ko kuma ce wayar matan malam da kuɗin matar malam yana gurin yaron malam. Abin mamaki, wai yaro ya tsinci haƙori, turƙa shi. Ku biyo mutum daga farkon bidiyon ku je ta muka hira da zarumin masana'antar Kano kuma wannan mai fim ɗin a duniya yayin da ake lakabi da Tijjani Abdullahi Asasu. Kar ka manta dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ko wannan channel ta mai albarka, daure ka yi subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ringa binkito muku sirrukan da yake cikin masana'antar Kano cikin sauƙi. Fim ɗin a duniya na ɗaya yana ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa da abubuwan ban mamaki. A yanzu a fim mai dogon zango babu kamar wannan shahararren fim ɗin mai suna a duniya. Ganin yadda matasa suke ƙaunar fim, ba maza ba har da mata, saboda yadda fim ɗin yake nishaɗantarwa. Fim ya zama zakaran gwajin dafi, fim ɗaya tilo wanda ya zage nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda in dai aka haska shi kowanne fim ake dakatarwa. Saboda can da wannan fim na a duniya ya tauraron ɗan adam na Go TV da DSTV suka yi ƙoƙarin haskawa a channel ɗinsu, wanda har yanzu suna nan suna haska a channel ɗinsu na tauraruwa, ko kuma in ce DSTV da Go TV. Shi kuma mai YouTube channel yana haska a Zanariya Hausa TV. Kowa ya san badakalar da aka sha a gidan malam. Na farko dai yanzu zan gaya muku kaɗan daga cikin season kashi na 54. Abala dai ya kawo harƙalla, idan ba za ku manta ba. To harƙalla ta fashi, ya sa miliyan 7 zai ci miliyan 100. Amma abin ya zama ina, ashe wannan hanyar kama kana bara ce aka yi lumbu-lumbu. Kowa ya sani Abala dai ba zai ci amanar kana bara ba, amma shi kana bara hayyawa gobe ya zata Abala cin amanarsa zai yi. Ya yi mai irin yare, ya yi mai lissafin doke rano, amma dai kana bara kirs ya rage ya shiga hannu, ya tsira da ƙyar, ya yi tsira, ma'ana dai ya tsira da ƙyar bai kamu ba. Ta ɓangare guda kuma fim ɗin a duniya fa yana nishaɗantarwa, domin duk abin da yake faruwa a societin mu ne yanzu shi yake faruwa a cikin fim ɗin a duniya. Duba da wannan fim ɗin yace ya shura, ya ƙarkon suna, kowa ya gan shi a duniya yana son sa. Wannan karan ma an kama masu ba da jabin 1000 a daidaita sau a cikin fim ɗin a duniya. Shi yasa yake cewa wannan fim ɗin a ringa ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Mutane ku ringa lura, saboda yanzu masu ba da jabin kuɗi sun yi yawa a wannan fim ɗin, ko kuma in ce a gaske ma baki da. Ta ɓangare guda kuma an dawo batun sai godiya dai kwaɓarsa ta yi ruwa. Ya yi da na sanin tambaya da yi, sakamakon yadda yake bibiyar 'yan mata, yake baje haja, yake baje koli, kuma babban mutum ne shi ɗan siyasa. An yi ƙoƙarin a goge bidiyon da ya aikata ta'asa wacce ya ce zai kai ta aikin haji, amma da yake aikin hajjin bai samu ba, shi kuma ya hajji da ita. Hakan ne yasa shi kuma suka yi mai bidiyo. Wannan bidiyon yana ta yawo, yana ta trending, amma wannan shi yana ganin zai zama dan majalisa. Kama wannan baiwar Allah ko kuma kama yarinyar nan da abin ya ba su mamaki, ya ba shi tsoro. Shi kansa sai godiya, sannan ya ƙara canja taku. Ya kawo kumurci wanda ake mayaƙi, ya mai bugun kyalli, bugun walƙiya, bugun yan raksilin, yana mata dukan tana ba da bayani. An kamo wayanda suka yi bidiyon, a lokaci guda mayaƙi ya cika aikinsa ya kashe ɗaya. Hakan ne daman ɗaya ɗan Daudu ne ya gigice, ya zabure, ya fara zuba kamar an kunna famfo.
ya fara zuba kamar an kunna famfo ko kuma in ce kamar ana kaɗa kanya. Ya fara bayanin yacce aka yi dalla-dalla. Yanzu dai aiki ya rage na mayaƙi, sai zuwa ake yi ana lalubo su kaɗan-kaɗan. Dan uwa, ko kuna ganin su Aisha Humaira masu fulambi za su kamu ko ba za su kamu ba? Wai shin ma ita wannan taurin kai ne mai da ita ko me? Aisha Humaira ai sai ta ce ba za a yi ba. Yanzu dai mayaƙi ya bazama yana nemo su. Ta ɓangaren mayaƙi, bacin an gama da ɓangaren mayaƙi, Abala fa yana nan yana neman wanda ya ɗauke wa abokinsa waya, sakamakon yana nan ya rantse sai ya ga bayansa ko kuma ya kawo wayar. Hakan ne ya sa fa Abala ya gigice, ya saki karnukansa, ɗan basi ya ƙara gaya mar. Lokacin wani saɓani aka ringa da Abala ya wuce sai wancan ya dawo kan bala'i. Mayaƙi yana aikin sai godiya ga Abala ya ga ƙanwarsa ya ritsa ta. Hakan ne ya sa mayaƙi ya fita ka'in da na'in ya je nemo ƙanwarsa. Amma sai dai mayaƙi inda ya je koya saɓanin da ake yi da Abala, saboda an san series film ne mai dogon zango ba za a haɗu ba. Hakan ne ya sa har yanzu ba su haɗu da juna ba, kowa yana neman juna. Abala bai san mayaƙi ba, mayaƙi bai san Abala ba. Ka iya yiwa ɗan uwa kana gani in aka haɗu a fim ɗin nan, anya ko ba za su san juna ba, a ce sun haɗu wajen bangar siyasa ko kuma wani taron na muhimmai. Wannan fim ɗin a duniya ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, abubuwan ban mamaki. Gaskiya fim ɗin a duniya sai a duniya, kuma jaruman cikin fim ɗin a duniya suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. Gami da wannan jarumi babba Tijjani Abdullahi Asasu. Mun gode.